da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba a usuli cin amana ba halin kwarai bane ba halin keta shi ke sanya yaudara haɗin bauta zama sai ya gagara siyasa ce ita ko sai da takara banga ce inda ta kaure sai ake kara-kara kyauta kan wadata soyayya fifita kan kore jayayya rayuwar aure duniya da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba a usuli cin amana ba halin kwarai bane ba halin keta shi ke sanya yaudara haɗin bauta zama sai ya gagara siyasa ce ita ko sai da takara banga ce inda ta kaure sai ake kara-kara kyauta kan wadata soyayya Ina fatan babu wanda ya ga shigowarki. Babu wanda ya ga shigowata. To bismillah. Barki zai. Kira ni minti ɗaya kana nan dawa. da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba a usuli cin amana ba halin kwarai bane ba wannan rabar kai ya haƙuri gani na hanya yanzu nan zaka gani na tsaya ƙarasa wasu ayyuka ne ka san yau Monday.
To da fatan dai yau dai ba zai daɗe dai. Ba za a daɗe ba dai ko? To shi kenan. To shi kenan. halin keta halin shi ke sanya yaudara haɗin bauta haɗin zama sai ya gagara siyasa ce ita ko sai da takara. What are we waiting for? Nothing. Then let's go. Mama tun wani lokaci ta fita ne? Ina fa a ɗaki a zaune ta sallame ni cewa za ta je an so littafi a gurin kawarta. Kuma kusan awa ɗaya kenan da ta fita. Amma an kira wayarta? Ai ga wayan a ɗaki ana ta kira sai ringi yake ta yi. Ta bar wayan a gida. To ko tana gidan su Asiya ne? Ai na tura gidan ma. An ce min ba ta nan. Kuma ni da kaina na tashi na leka wajen ma ko zan ganta ban ganta ba. Lallai fa idan Ameera ta dawo gidan nan yau, za ta gane shayarwa ne tunda ni ba ta jin magana ta. Dama tana da wata kawa bayan ke kuma Nana? Ina ta je. Wato Ameera tana son ta fara yawon banza kenan? A'a mama karki ce haka. Ameera ba za ta fara yawon banza ba tunda ba halinta bane. To ina ta je? Inda nake zaton cewa tana nan, na aika an ce ba ta nan. Ban san saurin da kike yi ba, kusan kullum haka kike yi fa. Ko awa biyu muka ɗauka tare a nan gidan, babu wani damuwa. Na faɗa maka halin mama. Na san yanzu hankalinta a tashe yake tana can tana limana. Yanzu sai na san ma irin ƙaryan da zan yi mata. Ameera? Ban hane ki da wannan yaron ba, ban raba ki da yaron nan cewa ki fita harkar shi ba. Shekarar ki nawa ne har da kike neman maganar tara ma kanki samari? Mama, shekara na fa 18 ki ce ban isa yin aure ba. Ƙarya kike. Shekarar ki 17. To kenan tunda baki jin magana na. Wallahi har idan baki fita harkar wannan yaro ba zan taba yafe miki ba. Haba Hauwa. Ya kamata ki janye maganar ki akan yarinyar nan. Ki dube ta fa yarinya ce karama. Idan yanzu ma bata kula shi ba a waje zai iya tanka mata. Gaisuwa ce. Ina gajiya ba gajiya shikenan. Shikenan baba Ameera. Na janye kalaman da nayi akan ta. Amma sakarcin Ameera ne ke damuna a raina wallahi. Ba sakarci bane. Maganar ta yana kan hanya. Ya kamata ki duba ki gani. Akwai hankali a cikin maganar ta. To yanzu baba Ameera, kana goyon bayan Ameera cewa ta kula maza kenan? Ameera dole za ta yi aure. Ai ba zai yi musa ta a gaba muna kallanta ba. Ya kamata za ta yi aure. To makarantanta kuma fa? Maganar makarantanta ta ci gaba ɗakin mijinta. To kenan kana goyon bayan Ameera kenan. Ta ci gaba da abin da take ko to na barka da kai da ita. Hauwa kulluwa.
Ameera, Allah miki albarka kin ji? Allah miki albarka. A ci gaba da hakuri. A shiga daga ciki. To idan haka ne, ya kamata mu fara zuwa hotel kawai, inda za mu samu tsawon lokaci muna tare, ba tare da wani fargaba ba. Hotel? Rufa min asiri. Ban san irin ƙaryan da zan yi in bi ka hotel ba. A haka dai tunda dai ina samu ina zuwa, ni dai mu je ka buɗe min gate in tafi. Wai. Shiga ciki. Ina zuwa. Ya. Wai waye ne? Idan kake nan. Haba Muktar, ya tun ɗazin ina ta kiran wayanka saboda Allah ka ka daga wayata. Sorry, na bar wayar a falo ne, ni kuma na shiga cikin ɗaki ina ta bacci. Ai kaji, shikenan ku kenan ku rinda barin waya a falo. Kwata-kwata ban je ringin ɗinta ba. Kenan. Amma ya aka yi na ganka a gidana yanzu? Me yasa kuke haka ne? To yanzu abin da nake so da kai shine kai wa Allah hamdala. Saboda abin da muke nema fa ya riga ya faru. Ka gani nan? Shi yasa ban tsaya jiran ma in dauko motata ba da motar ka zamu ci. Ban gane fita zamu yi ba. Ina zamu je? Ina gaya ma wa Allah hamdala. Kana yi min wani surutu. Haba Najib, kai mun bayani mana yadda zan fahimce ka. Ni kaga yanzu nan tashi na daga bacci, ko wanka ban yi ba. Saboda haka ka je office zan zo in same ka. Okay to shikenan tsaya ka ji. Yanzu nan PA ya kira ni a waya. Yake gaya mun honorable yana neman mu yanzu nan akan maganan contract din nan. Idan ba mu zo ba yanzu to gobe tun da safe zai bar garin nan. Naji, ka je zan zo in same ka. Ya ina gaya ma ka zo mu je ba lokaci, kana gaya mun in same ka in jira ka a office. Zo mu je kawai kai. Zo ma. Yawwa, bismillah. Yawwa, kana ji? Bari na fara kiran Kamal. Saboda ta kwanan gidansu za mu bi, kaga sai mu fita ta wurin sai ya jira mu a wurin. Hanyar zai fi mana sauki. Ka je kai wanka kafin ka zo. Mun gama. Haba Najib, wai me yasa ka kasa fahimta ta ne? Na faɗa maka cewar kaina ya tun jiya da daddare yake ciwo. Idan ya lafa sai ya dawo. Idan kaina yana mun haka, ba na iya zuwa ko ina. Saboda haka babu damuwa. Ka je ka samu Kamal a office. Ku tafi wajensa. Duk yadda kuka yi sai ka faɗa mu. Muktar ban gane maka bane. Wai me kake tunani ne? Ina hankalinka ya shiga? Haba Muktar, kar ka manta fa mun dade muna neman wannan contract din. Ba mu samu ba. Ka manta a baya cewa aka yi sai mun bada kuɗi kafin a kai wa honorable ma mu ganshi ma ya sa mana hannu. Amma yanzu mun samu abu kana so kai mana wasa da shi? Wai me yasa kake so ka nuna min kafi ni sanin muhimmancin zuwa wajen nan ne? Na faɗa maka kaina yana ciwo. Yanzu ni zuwa kawai zan yi na sha magani na koma na kwanta. Ya salam. Muktar, wai me kake tunani ne wai? Wannan wani irin rayuwa ne kake so ka ɗauka? Kana so ka maida mu baya ne fa? Akan abin da muka samu yanzu. Kada ka ɓata wa kanka lokaci. Kawai ka tashi ka tafi. Ani na kaman kurata ma kake yi. Dan Allah ka bar ɓata wa kanka lokaci. Kawai ka kama hanya ka tafi. Ni ba kurarka nake yi ba. In tafi? Najib, dan Allah mu tafi. Yanzu kuma sai yaushe? Ni dai mu je tafi gida, bari dai in tafi gida. In na je dai can dai. Ke baki da magana sai dai. Waye? Ni ne. Kai ne wa? Faruk ne da Hajiya. Hajiya kuma? Me ta zo yi? Sai na zo na buɗe gidanka, sai na da izini kenan. Ba haka nake nufi ba. Bari in je in dauko makullin.
Musa musa. An ba baka ce ba. Sai ka ce mu je? Haba hajiya, Allah wuci zuciya ki hajiya. Hajiya yake ne. Haka nake nufi. Faru. No. Yanzu kaga ya kamata ka koma gida. Nan da awa ɗaya sai ka dawo. To shikenan mama. Awa ɗaya kuma mawa? Ina so za mu tattauna da kai. Kaga Faru, ka zo ka zauna kai ta jira na ka zo ka gaji da jira. Ka je ka dawo. In kuma za ka iya zaman jira na ka je ka zauna ka jira ni. Shikenan. Ni dai bari in je mama. An ji mana dawo mama. Bari in je. To shikenan. Dan Muktar je. To ba damuwa ka dawo da wuri da Allah kar ka ɓata lokaci. To shikenan. Ka dai bari sai ka yi awa ɗaya sannan ka dawo. Ka ji ko? To. Lokacin mun gama. To mama. Lafiya mama. Yanzu ka san me ka wani? Lafiya ba lau ba. Saboda jin ma kana gida abin da ya kawo ni kenan. Ba na jin daɗin abin da ke faruwa tsakaninka da 'yan uwanka. Ba ka kyautatawa. Amma tsakani da Allah, duk cikin 'yan uwanka kai kaɗai Allah ya ɗaukaka. Yanzu ba su ɗauko kukan sun kawo maka bawa za su ɗauka su kai mawa. To, me kuma aka ce na yi mama? A'a, amma dai duk cikin 'yan uwanka kai kaɗai Allah ya ɗaukaka. Yanzu ba su ɗauko matsalar sun kawo maka ba, wa kake so su kai mawa? Yanzu hajiya ba na ƙoƙari kenan a kansu? Kana yi, amma ina so ka ƙara akan wanda kake yi. To babu damuwa, zan yi duk yadda kika ce. Bari na kira Faruk saboda ya zo ya mai da ke gida. Dama shi kenan ko maganar? Ba shi kenan ba. Akwai magana auren ƙanwar ku Safiya. To shi ma babu matsala. Zan nemi yaya Umar mu yi magana da shi. Dama ana cewa na ƙwace girma. Ba na so na ci gaba da samun matsala da shi. Amma ai me yi da shi ake yi? Haka ne hajiya. Duk da ni zan ba da kuɗin. Ina da buƙatar mu zauna tare da shi mai magana. Ni kuma ba zan so haka ba. Saboda a matsayinka na wanda zai ba da kuɗi, shi kuma ka ga bai da shi. A ce lalle sai an yi magana a gaban shi, ba zai ji daɗi ba, kuma zai kama an wulaƙanta shi ne. Da aure na firci bai zama sanadin farin ciki ba, a usuli cin amana ba halin kwarai bane ba. Ya. Me ya dawo da ke kuma yanzu? Na ɗauko yara daga Islamiyya ne. Dama Hajiya ta zo shi ne baka faɗa min ba. Shi ma bai san da zuwa na zo ba ta ne masa. Allah sarki, ai shi ɗin ne sai da haka, dan ni ma ban yi tsammanin zan zo in same shi a gidanmu. Hajiya bari mu kawo miki ruwa, ku zo mu je. Ina za ki je? Zan je ɗaki mana, zan kawo ma Hajiya da. Ko me
me haka? Naga sai ya razana kake. Me faru? Ba komai hajiya. Hafsa. Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba, a usuli cin amana ba halin kwarai bane ba. Halin keta shi ke sanya yaudara, haɗin bauta zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da takara, banga ce inda ta kaure sai ake kara-kara. Kyauta kan wadata soyayya, fifita kan kore jayayya. Rayuwar aure duniya, dukiya bata cire keta ba.